Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon namu. Yau insha Allah muna ɗauke da bidiyo yanda zaka ko ita tutorial na yanda zaka yi amfani da Mastercard naka a Skrill ba tare da insha Allah ka samu wata matsalar ba. Kamar yadda muka saba ga Skrill namu nan, so sai ka zo nan wannan sent, sai ka zo nan zaɓi na biyu international money transfer, sai ka taɓa kai. Da ka taɓa kai sai ka zo zaɓi na farkon nan sai ka zaɓi USD, sai ka zo kuma zaɓi na biyun nan sai ka zaɓi abin da ake cewa Kenya, wannan kenan. To shi wannan za ka iya cinye nan za ka iya zaɓa nan, shi wannan za ka iya cinye dalanka 100 ba tare da wani charges ba, don su ba sa wani charges. Amma zaɓi na farkon nan sai ka zo ka duba yana kan M-Pesa ne, in yana kan M-Pesa ne sai ka bar shi akan M-Pesa. Shi kuma zaɓi na biyun nan sai ka zo ka duba shi ma akan me yake, yana kan credit ne ko kuma yana kan debit ne, sai ka bar shi akan debit. Kamar yadda muke gani debit card shi 0 fee ne, charges shi no fee ma shi. Credit kuma za su caji $1.99. So duk in ka gama wannan sai ka zo ka sa next. To in ka zo nan sai ka ce send to someone else, sai ka koma cikin Binance naka, sai ka zo ta saman nan sai ka yi searching KES, shi ne wannan zaɓi na farkon, sai mu ɗauka. Sai ka zo nan kuma ka duba wane ne mai M-Pesa Safari, wannan da zaɓi na biyun kenan, sai ka taɓa shi. Sai ka duba shi wannan yana da M-Pesa Safari, gashi kamar yadda muke gani M-Pesa Kenya Safari. So sai mu taɓa kai, sai mu sa adadin amount da muka yi order a can, shi ne 800, 10,800. To wannan bai ma kai wannan ba, na shi ya kare using shi. Amma sai mu zo nan zaɓi na biyun nan, sai mu order 10,008, shi ma wannan na shi ya kare. Sai mu zo na ukun nan mu kara dubawa dai 8, yawa. To wannan ni order ta yau ta kare. Abinda za ka duba shi ne za ka duba M-Pesa Safari ne, sai kuma zaɓi na biyu sai ka duba times na shi. Shi ma kamar Easy Pay Ghana ne. Duk order da za ka yi sai ka cire 0 farko. Misali sai mu ce 087Y da sauransu. Sai kuma mu cire wannan 0 farkon nan. Shi 0 farko baya ciki, zai ba mu normal haka. Yana ɗauke da sunan shi complete, sai ka sa first name nashi, second name nashi, sai kuma nickname kuma wannan shi optional ne. Zaɓin da zai baka dai kamar wannan. Ga order mu na wanda muka gama da shi yau, order mu na yau mun yi successfully, ga shi yanda abin yake. Sunan shi a farko da gashi sunan shi a farko, na biyu sai kuma nickname nashi da kuma number wayan shi, babu 0 farko, sai mu ce next. To kana sai ka ce continue, kana continue. Kamar yadda kuke gani na yi amfani da Mastercard a lafiya lau na Union Bank. Shi ma insha Allah za ka yi amfani da shi normal lafiya lau. Yanzu na sa order da yake na riga na yi amfani da shi, ba za su bar ni in yi order yau ba, sai gobe. Sun sa mani restrict akan account na awa 24.
To mun gode da kallon wannan bidiyon namu. Kar ka manta idan ka kasance sabo a cikin wannan channel ɗin da ka danna mana subscribe kana kuma ka danna mana like. Mun gode.